numfashi abin ki da ban haushi mai sa jiki. To ya zan fita da mota ka tare mutane kofar gida? Na ga ya ɗazi da baburin kuka shiga da mota, in ba neman magana ba ya za a kace sai ya ɗauke babur. Kuma ma mantawa ne da shi. To ɗauke shi da Allah. In ba dan haka ba za na bar baburi na a nan waje. Amma da Allah ka ɗauke mashin ɗin nan daga nan. Hajiya za ta fita. Yawa da Allah idan ba za ka damu ba, idan kun dawo ina so na yi magana da kai. To ba damuwa. Ai haka nake son na zai. To ba damuwa. To ba damuwa. Da Allah a rinka ɗaukewa dai. nake ka ɗago idonka ka kalle ni cikin ido ka maimaita maganar da ka faɗa. Wane ni? Ɗago idonka ka faɗa. Ka ɗago idonka ka kalle ni. Kai. Ana lafiya? Tambaye shi. Ba komai Hajiya. Kawai dai ina jin daɗin zama da ku. Kuma ba komai ta mun ba ta bani da tukwici. Kasancewar daidai fata na Allah ya ji kan Alhaji. Allah saka da alheri. Ina so kuma a miƙa mun godiya. Ai ina jin daɗin zama da ku wallahi. Ya ce mai masa godiya. Kana ta ƙoƙari wallahi. Sannan ki Kai, ban ji daɗin abin da ya faru ba. Ni ina tuna irin zaman da kuka yi ne da kai da Alhaji. Alhaji ya bani labarin zaman da kuka yi, zama ne kuka yi da kai da Alhaji na amana. Shi yasa a koda yaushe nake son mu ci gaba da zama da kai a cikin gidan nan. Gaskiya Hajiya, ai ba komai wallahi. Ai Alhaji mutumin kirki ne. Duk abin da kika ga yaran nan suna yi kawai da yaran zamani ne. Ba na son ga mun samu wani abu da zai kawo matsala a cikin gidan nan. Shi yasa duk abubuwan da nake son yi nake son a rinka yin abin da yarinyar take so.
duk da ma ban san abin da ya haɗa ku da kai da ita ba, amma zan yi bincike na gano meye ya faru tsakaninka da kai da ita, duk da ka gagara faɗa min ko menene. To hajiya, amma ni kan maki na wannan komai ya wuce wallahi ba komai. Ai ba na son mu samu matsala da ku. Kullum buri na an gana kyautata mu. Da me za a ji? Shikenan yanzu banki nake so mu zo mu tafi. To hajiya. Dauda, abin da nake so da kai shine komai ka bi shi a hankali. Kada ka je kuma tunani ya saka ka je ka fada cikin wani hali. Ko ba haka bane? Gaskiya ne. Ka dai ga yanda rayuwar nan take. Sai mun fito mun nema muke samun abin da zamu ci. Saboda haka koma menene ka cire shi a ranka. Allah ne kadai masanin gaskiya. Babban abin da yake damuna shine ban san daga ina wasiƙan nan take ba. So da numfashi abin ƙi da ban haushi mai sa jiki laushi ba a daina Kuma saƙon soyayya ne a ciki. mai sa jiki laushi ba a daina kuka ba. Komai dai lokaci ne kuma yau da gobe zaka gano gaskiya. Shine dai shawaran da zan baka yanzu. So da numfashi abin ƙi da ban haushi mai sa jiki laushi ba a daina kuka ba. So da numfashi, so da numfashi, so da numfashi, so da numfashi. Na san baki san ba kamar yadda kika faɗa. Haka ne. Ina so in sanar da ke cewa ni ba mai kuɗi ba ne. Ni mai rufin asiri ne. Kuma ni ɗan asali ne. Na yi ilimi gwargwado na addini da na zamani. Sannan ina neman aiki da karatuna wanda koyaushe ina sa ran zan iya samun aiki. Abin da nake so da ke anan shine ya kamata ki yi nazari akan namijin da zaki aura a matsayinki na mace wanda zaki zauna da shi har tsawon rayuwarki. Bai kamata a ce ki fi kyale-kyalen duniya ko wani rudi na wani abun duniya ba wanda zai iya karewa a komai. Allah zai iya azurta ni a duk sanda ya so. Sannan duk wanda kike tunanin shi wani ne, Allah zai iya kwace duk irin ɗaukakar da ya bashi ya bani. So ina so ki yi bincike a kaina ko ki sa a yi miki bincike akan asalina. Ni ɗan dangi ne. Ki yi tunani. Idan kin yi tunani sai na ji daga gare ki. To shikenan ka je zan yi tunani akan maganar. Na gode. Ni ma na gode. So da numfashi abin ƙi da ban haushi mai sa jiki laushi ba a daina kuka ba. So da numfashi, so da numfashi, so da numfashi, so da numfashi, so da numfashi abin ƙi da ban haushi
mai sa jiki laushi ba a daina kuka ba. So da numfashi, so da numfashi, so da numfashi, so da numfashi. Ki amfani da damarki, duk wata dama da Allah yake bawa ɗan adam ya baki, ya kamata ki amfani da lokacinki. Wannan tunanin shi nake yi kullum a cikin zuciyata. So da numfashi abin ki daban haushi, mai sa jiki laushi ba a daina kuka ba. So da numfashi, so da numfashi, so da numfashi, so da numfashi.